maka uzuri kuma ina maka fatan Allah ya sa ƙarshen wahalan ke. Sanda. Sanda ka ji tausayina, ka taimaka wa rayuwata. Yanzu ne lokacin da ya dace mu cimma burinmu. Idan ban aure ka ba a yanzu, wallahi sai na kashe kaina. To na ji zan aure ki, amma da sharaɗi guda. Za ki yi duk abin da na ce ki. Kin yarda za ki yi? Zan yi duk abin da ka ce. Amma ka ce za ka aure ni don Allah. Wa matsala. Yan abin da za a yi, za ki ban naira miliyan 5. In kin yarda, shikenan ba matsala sai na aure ki. In kuma baki da shi shikenan. Amiran ka ce fa Sanda. Ke, da mata shi kika ba wata amira ta. In ba za ki iya biya ba ga Aisha nan, ita za ta iya biyan ko nawa ne domin ta gana aure ta. Sanda, na baka lafiya, ina maka fatan alkhairi. Kin gani ko? Ni ba ruwana wacce ta fara kawo kuɗi a cikin ku ita zan aura. Ni ba ruwana. Amma gaya ma gida mata shi kika wuce.